Kai jama'a, wallahi Najeriya nan idan har mutum bai tashi ya nemi na kansa ba ko wallahi akwai kura sosai. Ku duba irin yadda kayayyaki suke tashi fa, kamar a mafarki, kamar a fim. Kai ka ce fim ake yi a Najeriya nan. Kayan masarufi ya yi tsada, kayan komai ya yi tsada, kayan electronics din sun yi tsada. Yan abubuwan da ake renawa da wai abin da in ka je kasuwa za ka saya 1,000, in ka koma sai ka je ya koma 1,500 ko da 800, wani san ma sai ka je unfortunately 2,000. Haba dan Allah, ina za mu sa kanmu a matsayinmu na talakawa, a matsayinmu na marasa ƙarfi, a matsayinmu na wadda muke manage da rayuwarmu. Rayuwar kowa da ta talakan da ta mai kuɗin gashi yanzu an zo zamanin da wallahi ta canja. Idan har matashi bai wa kansa faɗa ba, bai wa kansa ƙiyamun laili ba, ya tashi ya nemi na kansa ko akwai ƙura. Ɗaya daga cikin zazzafar hanyar da matashi zai iya dogara da kansa gaskiya shine ya kama online business. Gaskiya yana ɗan kawo 'yan canji, yana kawo su lalla. Domin kuwa ni dinnan da kuke ga freelancer ne. A matsayina na matashi alhamdulillah zan iya dogara da kaina har ma na taimakawa wasu. Amma na san da cewa wasu za su tambaye ni, to da ya zan fara online business, ni ban yi makaranta ba, ni ban yi kaza ba, ban san yadda ake gudanar da kaza ba, kaza, ba ni da kwamfuta, ba ni da internet mai kyau, ba ni da kwantar da hankalinka. Tsaka-tsakiyar sana'an da kowa zai iya ta kuma online business ne shine application na sayar da data, VTU din nan da ake ta magana. Gaskiya na ga matasa da yawa yanzu wasu da ke suna da ɗan karen wayo sun karɓi harkar tintintini kuma yanzu sun kafu, kamar su abokina Bilal Sada, sai kaga sun karɓa abin ne tun wuri, sun gina shi ya kai wani mataki wanda yanzu alhamdulillah suna samun riba sosai. So dan uwa gaskiya ina shawartar ka, inda har kana da sha'awan fara sana'a na online business, to ina ganin application din sayar da data nan fa kyakkyawan motsi ne. Muƙaddara duk sayayya walau ta kati ko ta data, mu bar shi ma kaci naira 2. Idan aka yi sayayya 1,000 a rana, ka tashi da riban naira 2,000 fa kenan. Idan ka duba 2,000 sau 10, 20,000, 20,000 sau 3, 60,000. Sai ka ga matashi ya tashi da 60,000 ɗinsa, bai yi wani aikin ƙarfi ba, bai wani aikin a zo a gani ba, kawai managing ne sai ɗan danne-dannen nan da ake yi a wayar salula. So kaga abu ne wadda sana'a ce wadda kowa zai iya yin ta, in dai kai matashi ne zaka iya yin ta kuma zaka iya yin nasara. Saboda haka idan har kana son yin wannan sana'a kuma baka san komai akan ta ba, to kada ka damu domin mu dinnan da kake gani kamfanin mu na Busy Brain Integrated Technology muna gina wa mutane application na sayar da data. Mun gina wa mutane mabambanta a mabambantan jihohi. Saboda haka dan uwa, domin kai ma a dama da kai, maza ga na nambar kamfanin mu na Busy Brain Integrated Technology na ajiye a screen din nan. Maza kai kira mu ko kuma ka mana magana ta WhatsApp ka ce kai ma gana so amma application ne na sayar da data. Mu kuma za mu maka aiki mai inganci wadda babu zamba ba ha'inci a ciki. Ga waɗanda suke so su kawo mana ziyara kuma mu tattauna da su akan kasuwancin, muna nan a Tal'udu kan titin Mandawari kusa da MTN office a nan birnin Kano. Yawwa, kada a manta ga nan ba dai na ajiye. Maza a yi magana saboda dama ce mai kyau, dama ce da za ta iya canja ka, ta canja ma rayuwa.